Ku ziyarci Arewa Media Media mana subscribe ku danna alamar yanzu dan Allah ka duba garin nan ko mai shushe yana babu a garin nan ne ma garin nan na rasa mai yake faruwa garin nan mugun ƙauye wallahi ka duba takalmi na sai mai yage ba yage dan gidan maman yawo garin nan yana zuwa a ta yaya za ka samu mai shushe yana nan garin ta yaya za ka samu mai shushe tun da ka riga sai ka nuna ma ta sai dai na wani mutum ne na wannan garin ma yau ya fita da asiri kake aiki ka duba ko takalmin kama abin da mutunci a to dole kuma a garin nan ana ji da ni ne nan asiri bangaye wallahi amma kakka ba mu kuɗi ba ba kakka ba mu kuɗi yana zuwa nan fa allura da dare na sa yage dan gidan maman yawo ya kamata mu karo ma gari kai ma kuma da ke a'a zan karo ma Allah da laifin ka ranar na ce ka raka wancan garin sa ai abun tafiyan ya yi mana mai shushe na shi na so na hafson gayi ko kyauta ma da dinke manta aji gato neman ka aiki amma baka maza ka yi ba To ya aka yi? yawa wannan takalmin za ka dinke manta Allah Okay. ka gan shi To ga wasu can masu ok to ka gama wannan abin shi ka nawa za ka bayar? to nawa zan baka Ka fi abin da za ka bayar. to ba da mu ai din namu ne ai bari in baka naira 30 shi what aji gato kasuwa ne ka zauna kasuwa zauna Kai kana kallo na fa kasuwa ne yana son ka baka da What? ina tare kasuwa ce wannan ai za a baka naira 50 kawai Naira 50. to tsaya Rawul ne za a yi ko iya nan za a ɗinki. rawur za ka yi shi aji gato Wannan rawul. yage dan gidan maman yawo Ya naga sai ka ce an ce muku ga dubu nawa to wannan daga yana takalmin kwata nawa ne nawa ka sayi takalmin nawa ne malam ba fa wasa na zo yi na. Kana gani na ka san ni. Aiwa kanka. mun ji kai ba matsayarci bane me da kai me da kai Kallo yan da ke aljihu. Ba za ka kira ni naira 50 ka ban wannan aikin ba. zo ka ji kaga dan shushe nan mu kwace wayannan tasa let's go ayo what